Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani sunana Badamasi Muhammad wanda aka fi sani da Yota Ma. A yau muna tare da baƙonmu Abdulrahman ɗan gatan Rich. So idan yau ne farkon ka zuwa cikin channel ɗinmu ka daure ka danna muna alamar subscribe, ka danna alamun ƙararrawa sai ka zaɓi all. Yadda za a dinga sanar da kai sabon bidiyo da zarar mun dora. Ku biyo mu zuwa cikin shirin domin jin abin da muka zo muku da shi. Da farko menene sunanka? Sunana Adamu Abdulrahman Mai Tebur, wanda kuka fi sani da ɗan gatan Rich. Menene alaƙarka da Rich Boy? Da farko dai Rich Boy mai gidana ne, kuma wanda duniya ma ta san da haka, ba ni kaɗai ba. Kuma bai da yaron da ya wuce ni, kuma a kowane lokaci yana alfahari da ni. Rich Boy mutum ne mai jama'a. Me yasa ya fifita ka akan sauran yaransa? Me yasa? Meye dalili? Ka san ita rayuwa yadda take, kuma kana amfani ne a kullum da wa ya fi kusa da kai, ko kuma za a ga wasu suna kusa da kai amma kuma ba sa son ci gabanka, ko kuma ba sa son wanda kake yi. Saboda ka san duk abin da kake yi dama za ka samu mabiya kuma za ka samu maƙiya, ko ba haka ba? So da farko Rich Boy dai gaba ɗayan shi ma ba ni ba, ko ga kai mai tambaya, na tabbata shi in kaman ban ma sai da zan sa maka Hausan ba. Amma dai Rich Boy gaskiya babban mutum ne, kuma sanannen I'm proud of you a kowane lokaci na alfahari da shi. Mutane da dama suna ganin Rich Boy bane wanda ya cancanta a ce an bawa CEO na ƙungiyar Baza Capacity. Wasu na ganin abun son rai ne aka yi, wataƙila ma cin hanci ya bayar aka bashi. Amma menene gaskiyar lamarin? A gaskiya, a zahirin gaskiya ba haka yake ba. Saboda Rich Boy mutum ne da ya san mutane kamar yadda ka kai, ya san mutane sosai ma. Amma ni magana a ce keɓancewa ko ka san duk abin da ai kamar yanzu election, kowa zai iya zuwa, kuma kowa na da kuɗi, kowa zai iya bada kuɗi saboda ya kai. Amma me idan Allah bai nufi ka kai ba, kawai abin cancanta ne. In dai Allah ya kira ka to babu wanda ya isa ya dakatar da kai. Saboda haka kawai abin da zan iya gaya ma 'yan kallo shine, a kowane lokaci mai gida yana gaya min cewa dole sai na sa earpiece na rage kunne na kuma sa madubi na rufe fuska na, ba na ji ba na gani, saboda zan fuskanci ƙalubale. Wasu za su zage ni, wasu za su so ni. To kuma a gaskiya a shawarar da yake bani kullum akwai abubuwan da duka ina ganin su a yanzu haka. Mutane da dama na ganin cewa tufafi da kuke amfani da su domin baza capacity na aro ne. Menene gaskiyar lamarin? A gaskiya babu abin da muke aro ba. Kuma duk abin da kaga mutum ya yi, to lokacin yin shi ne. Kamar yanzu ai za ga wani yana da kuɗi amma bai ji maka ba, ko ba haka ba? To kaga kenan idan har yana da kuɗi bai ji maka ba, haka ga Allah ne bai kira shi ba. Sai ka ga ya biya ma wani, ko wani ya je, ko kuma ya kai wani ta je, amma shi bai ji ba. Ba ya kuma don babu ba, yana da shi, kawai dai lokaci ne bai yi ba. To duk abin da ka yi lokaci ne, kuma duk yadda za ka kai ga son yin abu, idan har lokacin yin shi bai yi ba za ka taɓa yin shi ba. Saboda haka kawai abin da zan gaya wa mutane shine su yi haƙuri. Kowa babu wanda ya kasa, kuma babu wanda ba zai iya ba. Sai wanda bai koya ba, ko kuma bai yi ra'ayin koya ba. Matsayinka na yaro kuma masoyi ga Rich Boy, wani irin farin ciki kake ji a yanzu na kasancewan shi CEO kuma shugaba jagora a ƙungiyar Baza Capacity ta Magama? A gaskiya ba sai da zan misalta maka da nake farin ciki ba. Saboda ai abin alfahari ne a ce cikin ku 1000 ma a ɗauke ka kai kaɗai. Kaga ko nan kawai ya kamata a ce in yi alfahari da
da shi. Wasu irin ƙalubale ne ka fuskanta na kasancewarka tare da Rich Boy a gurin jama'a? To, a gaskiya na fuskanci ƙalubale da yawa ma, wayanda wasu suna tunanin cewa kamar mu ba kowa ba ne, kuma ba 'yan gidan kowa ba ne, amma muna abun nan. Akwai wanda ya taɓa tambaya na me yasa ina jin kaina ko kuma ina ɗaukan kaina high amma kuma idan na sa kaya nake maimaitawa. To, abin da ya sa idan na sa kaya nake maimaitawa ko kuma idan mai gidana ya sa kaya yake maimaitawa shine saboda ku tabbatar da cewa namu ne ba kuma aro muke yi ba. Misali, yanzu za a ga wani top celebrities haka idan ya sa kaya bai maimaitawa. To yanzu aka lura kayan da yake sawa talla ake ba shi. To mu muna ƙara tunatar da ku cewa kayan namu ne, kayan namu ne. Kuma ba mu dogara ga kowa ba. Kuma yarda da cewa Allah shi ke bayarwa kuma shi ke hanawa. To a kullum za a ga dama ai irin ƙalubalen da na ma fuskanta ba ma gaskiya suna da yawa sosai ma, saboda Rich Boy akwai masu ɗaukan kuma cewa na fifita shi akan wasu nawa ko na fifita shi akan babana. Ba haka ba ne. Babu wanda za ka iya haɗawa da babanka ko kuma wani naka. Shi so ne kuma so kala-kala ne. Kowa da nashi matsayi kuma kowa da inda ka ajiye shi a zuciya. A menene kiranka ga matasan da ke ganin sun kasa ba za su iya ba na a yi tafiya da su a cikin ƙungiyar baza capacity? Me ya kiranka a gare su? To, a kullum kiran da nake masu shine kada su taɓa sa ransu ba za su iya ba. Saboda a duk lokacin da ka sa ranka ba za ka iya ba to ba za ka iya ɗin ba, ko da ko za ka iya. Akwai abin da ba wai kuɗi ke yin shi ba, ƙarfin hali ke yin shi. In ba ka da zuciyar yi ba za ka iya yin komai ba. Ko ga wani balle, ko gare ka balle ga wani. To a kullum kawai duk da ka ji ba za ka iya ba, ko da wasa ka dinga sa ranka cewa za ka iya, ko da ka san abin ba zai yi ba to ka sa ranka zai yi ko kuma za ka iya. Za ka ga Allah ya taimake ka. To masu kallo da fatar kun nishaɗantu da wannan tattaunawar mu, sai kuma wani lokacin.